to daga shekara 11 zuwa 14 daga 14 zuwa 19 daga 19 zuwa 25 kowanne akwai abin da ya kamata mutum ya dinga yi tare da ɗansa. Mun ci a matakin farko yanzu shine a shagaltar da yaro da abu biyu, koyon sana'a da kuma karatu. Koyon sana'a da karatu da kuma kamar da ka faɗa a dinga sa su cikin aikin gida. Yanzu wani yaron za ga ya tashi a rayuwarsa tun da yake bai taɓa wanke rigarsa ba, bai taɓa wanke kwanan da ya ci abinci ba, bai taɓa wanke rigar da ya sa ba, bai taɓa sa tsintsiya ya share ɗakinsa ba, bai taɓa zuwa ana yanke fulawa yayi ba, ba taɓa bashi ya cire yana ba, bai taɓa wanke rigar da ya sa a jikinsa ba. To kaga wannan wani yanayi ne ake ta ɗora mutum akai waɗanda watakila rayuwarsa ta zo da canjin da dole sai ya yi waɗannan wataran da kansa. Hakan yaka ce mace ka nuna mata ba ta girki, ba ta shara, ba ta wanke-wanke, ba ta gyara gida, ba ta haɗa gadon ma da za su zauna da mijinta ba ta iya gyara shi ba, sai an nemi mai gyara ba. To watakila kuma ba za ta samu an a gidan babanta ana mata wannan, ba dole ne gidan da za ta je kuma ta samu cewa wanda yake da halin da zai ke da ma'aikata ba ne, watakila ita ce za ta yi komai. To kaga waɗannan kenan. To sai suka ce to shi yaro a wannan murahaka ta farko abinda za ka yi kokari shine ciccusa masa halaye masu kyau da kuma yadda zai mu'amala da mutane. Ya shiga marhala ta biyu, daga nan zai fara guri, yana son ya zama likita ko ya zama injiniya ko karatu yake kakka bashi ya ta yi haka. A'a, fara nuna masa tunani me kake so ka zama, abin da yake son ya zama sai ka taimaka masa ya iya abubuwan da za su tallafa masa. In ma kana da wani aboki da yake wannan misali sai ce yana so ya zama dokta, wata sai ka ɗauke shi ku tafi wajen dokta ka ce dokta yau na zo da ɗana ba don ka duba shi bai da lafiya ba, so yake zama ya hau kujera irin taka, yake son kai masa bayani gashi ya ake a zo inda kake. Shin ka yi wasa, ka yi sakaci, ka yi bacci, ka ɓata kanka lokaci, waɗanne irin abokai kai, me ya baka dama ka tsallako har ka zo nan da shi wannan ɗan nawa yake sha'awa ya zama yadda kake, so nake kai masa bayani. To kaga wannan zai canza yaro tunani. To abinda kake son ka jefa, to duk ran da yayi wani abu sai ce kai fa muka je wajen dokta da ya gaya maka mai son ya zama dokta fa baya kaza. To ya za kai da kake son ka kai guri kaza, kake son kai kaza. In malami ce na so ya zama, kira malamin, to malam wannan shi ɗana kullun sha'awa yake zama malami. To ka gaya masa bayani ya ake zama malami, wace hanya mutum zai bi, shin ya zai iya gina wannan tun yana da ƙuruciya har ya kai inda za shi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.